annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wani hadisi mai tsawon gaske wanda bukhari da muslim suka rawaito shi, yana ba da bayanin yadda farfajiyar tashin alkiyama za ta kasance. Al'umma za su tsaya tsayi wanda ba su taba yin shi ba a tarihin duniya, ba su taba yin shi ba. Za su tsaya ne 50 alfa sana, shekara 50,000. Allah bai cewa kowa komai ba, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Banda zufa da tsanani da bala'i babu abin da al'umma za su kasance a cikin shi, sai ɗaiɗaiku waɗanda yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Tsanani zai yi tsanani, al'umma su tashi su ce kai ya kamata mu je mu samu waɗanda suke da kima a gaban Allah, mu gaya musu su yi ma Allah magana a yi mana hukunci, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, kowa ya gaji. A je a samu annabi Adam ya ce a shi wannan ba zai iya shi ba. A gangaro zuwa ga annabi Nuhu ya ce a tafi gurin annabi Ibrahim shi ma ya ce a tafi gurin annabi Musa ya ce a tafi gurin annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya ishara zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A zo a samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da aka ce masa ga abin da ake bukata ya ce ana laha, ni na cancance ta, dama ni na cancance ta. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan matsayin shine maqaman mahmud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ladabtar da al'umma su roƙa masa Allah ya bashi wannan matsayin a dukkanin lokacin da suka ji kiran sallah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila. Wannan ita ce wasila. Wab'athu maqama mahmudan alladhi wa'ata. Wannan ita ce wasilar da ake magana. Dan haka wannan shine maqamin mahmud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito, yace fa asjudu lillahi fa yad'uni ma sha Allahu an yad'ani. Sai in tafi in je in yi sujjada ma Allah. Allah ya kyale ni a sujjadan, ba zai ce mini komai ba, ya kyale ni zuwa wani lokacin da shi ya ga dama. Sannan wa yaftah alayya bi mahamidin la usiha an, yace ya kuma koya mini wasu kalmomi na godiya wanda yanzu ban iya haddace su ba, sai a lokacin ne Allah zai cusa masa wannan kalmomi, yayi ma Allah jinjina, yayi ma Allah yabo na musamman. Sannan ubangiji ta'ala ya ce masa ya Muhammad irfa ra'sak, ya Muhammad daga kanka, wa qul yusma, faɗi duk abin da zaka faɗi ana sauraron ka, wasal tota, roƙi duk abin da zaka roƙa a baka, washfa tushaffa, sannan ka roƙi ceto kuma a baka ceton mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan lokaci sai a bashi dama yayi ceto cikin al'ummarsa. Wannan ceton malamai suka ce ta shafi duniya, yadda Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, duk duniya. To haka wannan ceton ta shafi duk duniya, domin babu wata al'umma da za ta san matsayinta sai bayan wannan ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Al'ummomin dukkanin sauran annabawa suna nan akan layi, da haka kowa zai ci gajiyar wannan fadar ta annabi sallallahu alaihi wasallam matukar yana da imani. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ji kiran sallah ya bi, bayan an idar ya mini salati kuma ya roƙa mini wannan wasila, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah. Wannan ceto nawa ta cancance shi ranar tashin alkiyama. To wannan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, kaji sai da yaje sujjada,